Barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan mako. Kuna magani ya kuwa? Bisa abin da za mu kera a wannan mako kenan shine wannan decoration light da kuke gani a hannuna. So abu na farko da zamu fara da shi, zamu samu kofin roba kamar haka, sai mu huda shi kamar haka yanda nake huda shin nan. So bayan mun huda shi zamu mashi fenti kamar hakan ga yanda kuka na mai. So sannan zamu samu propeller. So wannan propeller ne wanda yara suke wasa da shi, so da shi zamu yi wannan aikin mu na wannan makon. Sannan zamu samu scrap ɗin waya, sai mu cire vibrator na shi kamar haka. So sai mu sa shi a jikin propeller namu da muka cire. Bayan mun sa shi a jikin propeller zamu ɗauko toothpick sai mu sa a jikin motan kamar hakan ga. So sannan zamu samu wannan bulb ɗin da kuke gani. So wannan bulb ɗin pointer ne na mashin. So zamu yi connecting ɗin wayoyi a jikin bulb ɗin namu kamar haka. So bayan mun gama connecting ɗin wayoyin, abinda zamu yi yanzu shine zamu samu shi ma tsinken switch sai mu same kamar hakan ga. So yanzu abinda zamu yi shine zamu yi connecting ɗin wayoyin kafan wato bulb ɗin namu da motar namu kamar hakan ga yanda nake connecting ɗin nasu. So bayan nan zamu samu USB cable kamar hakan ga na charging waya. So sai mu yi connecting a kafafuwan motar namu da kuma kafan bulb ɗin kamar hakan ga yanda na yi connecting ɗin nan nasu. So bari sa mana sellotape a jikin wayoyin kamar haka saboda kada su contact da juna su kone. So bayan mun gama sa zamu ɗauko shi sai mu sa shi a cikin kofin nan da muka fara huda da farko kamar hakan ga. So abinda zamu yi, zamu sa wato gum a jikin kafafuwan toothpick ɗin namu kamar haka. Bayan mun sa shi sai mu saka shi a cikin kofin kamar hakan ga. Shi ma bulb ɗin zamu ɗauko shi sai mu same gum kamar haka, sai mu sa shi a cikin kofin. So zamu sa shi ta sama ne kada ya taba propeller namu. So abinda zamu yi yanzu shine zamu tattara wayoyin propeller da kuma bulb ɗin sai mu tura shi a ciki kamar hakan ga. Sai mu same gum kamar haka. So bari sa mana shi a wuta mu gani. Wow, kamar haka zai rika aiki. Bulb ɗin zai kawo wuta, shi ma propeller yana ƙasa yana juyawa. So sannan zamu samu tissue paper kamar hakan ga. Sai mu yi wato designing, wato yana nufin mu rubuta shape ɗin wuta kamar hakan ga yanda na rubuta shi nan. Sai mu yanka shi kamar haka yanda nake yanka shi. So bayan mun yanka shi, abinda zamu yi yanzu shine zamu ɗauko water gum kamar hakan ga yanda kuke gani. So zamu shashafa mai kamar haka saboda abin a lokacin da yake aiki ya nuna ainihin real kaman wuta ne yake ci. So guda biyu zamu sa kamar hakan ga, sai mu sa masu super glue bayan mun nan matsar da su a gefe kamar haka. So bayan mun gama sa mai super glue zamu samu wannan paper ne sai mu sa mashi a ta ƙasa saboda muna so paper su kasance sun yi cycle ne saboda abin yayi ainihi kaman wuta a lokacin da muka kunna shi. So zamu sa pepopin kamar hakan ga a ta ƙasa. So zamu nada shi cycle kamar hakan ga. Bayan mun yi shi cycle kamar hakan ga zamu sa masu super glue kamar haka. Wow, so kamar haka za ka yi shi. So bayan nan shi ma zamu ɗauko shi mu sa shi a saman kofin kamar haka. Amma kafin nan zamu ɗan yanka ta inda tsinken sweet ɗin namu zai zo na kamar haka inda nake yanka shi nan. So shi ma zamu sa mai super glue kamar hakan ga. Bayan mun sa mai super glue sai mu sa shi a cikin kofin kamar haka. Wow, kusan ma ce mun gama decoration ɗin namu kenan. Bari sa mana shi a wuta mu gani. Wow, so idan aka kunna shi da daddare kamar hakan ga, za ga shi kamar wuta na ci kamar haka. So idan baka danna mu Arewa Fasaha subscribe ba, to ka danna mu Arewa Fasaha subscribe saboda murka haɗewa da kai a duk bayan kowane mako idan zamu kirkiri wani abu kamar hakan ga. So anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako inda muka kera wannan kyakkyawan decoration ɗin.
So idan kana so kasance da ni a mako na gaba to ka danna subscribe in baka danna mu arewa fasaha subscribe ba. Sannan bidiyon mu na wannan mako ya fi to ka ba mu like. So sai na ga kuwa mako na gaba. Nagode.